نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 133 a karatun tauhidi da muke gabatarwa a littafin Al-Hujjat fi Bayan Al-Mahajja na Qawwamu Sunna Al-Imam Isma'il bin Muhammad At-Taymi. Allah mu ɗauke masa rahma. Yau za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 262 daga hadisi na 258 zuwa hadisi na 259 insha Allah, a dai littafin shafi na 282. Wannan darasi yana karantar da mu dauriyar malaman farko. وقال أبو بكر ابن أبي شيبة كما الإمام أبو بكر ابن أبي شيبة سوناس عبد الله بن محمد الكوفي ذكر كذا سونا وين ما لمي اللي تفيد عند من صبودا ينادى كذا ما لمي وعند باء من تاسو تاريخ المسلمين ابن أبي شيبة ينادى لكتاب الحديث المسند، ينادى كتاب المصنف، ينادى كتاب التفسير. Zamanin sa daya da al-Imam Ahmad bin Hanbal, zamani daya kuma shekaru kusan daya, haka nan kuma karfin haddan su kusan daya. Zamanin sa daya da al-Imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahawai da Ali ibn al-Madini, wadannan malamai babu shakka sun yi hizma ga musulunci. Allah mu dafake musu rahma. To kamar Ibn Abi Shayba, ana ma buga misali da shi ta wajen karfin hadda, domin haddansa yana kusan ya cere sauran malama. Ana buga misali da shi ta wajen karfin hadda. Kuma al-Imam Abubakar Ibn Abi Shayba malamin al-Imam Bukhari ne, malamin al-Imam Muslim, الإمام أبو داود، الإمام ابن ماجة، الإمام النسائي. دو ودن ما لما حديثاً عن ماجران سيد. سكاكا كينام ببما لمين. الإمام الترمزين كالي بأي كارتوة وجن شباب. أقوي بيان دا الإمام أبو عبيد نكي. ينا شوا انتهى الحديث إلى أربع. إن دا إلم الحديثين أتاريه الدنيا كبادا
ilimin hadisi ya kare ga mutum hudu ne sai ya fara da shi wannan malami al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba al-Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo al-Imam Yahya ibn Ma'in da kuma Ali ibn al-Madini Allah madaukake musu rahma wato wani abu da ya kamata mu sani tun daga zamanin Annabi Muhammad babu wata aqida da masu mulki suke riko da ita in banda aqidar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan sunnarsa da aiki da alqur'ani har yabar duniya haka nan sayyidina Abubakar sayyidina Umar sayyidina Uthman sayyidina Ali ibn Abi Talib waɗannan su ne khulafa'ur rashidun duk waɗannan shugabanni abinda suka yi riko da shi a lokacin da suke mulki shine sunnar manzon Allah bayan rasuwar sayyidina Ali ibn Abi Talib akai mubaya'a ga Al-Hasan jikan Annabi Muhammad Al-Hasan ba da dadewa ba ya kira Muawiya akai sulhu ya bar masa shugabanci wannan ya auku hijira ta 41 hijira ta 41 bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara kamar 30 to tun daga wannan lokaci Muawiya ya zama shugaba na duniya gaba daya sai sa ake kiran wannan shekarar da suna Amul Jama'a shekarar da aka samu hada kan musulman duniya don musulmai suka zama suna karkashin shugabancin Muawiya ibn Abi Sufyan wanda shi ma sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam to daga wannan lokaci Banu Umayya su suka ci gaba da shugabanci tun daga hijira ta 41 a lokacin da Al-Hasan ya bar shugabanci ga Muawiya Allah ya kara musu yarda Banu Umayya suka yi ta shugabanci har aka kai hijira ta 132 har aka kai shekarar hijira ta 132 duk wani shugaba ba shi da wata aqida illa sunnar manzon Allah ko dai ya zama yana riko da ita da ƙarfi ko kuma yana mata riƙon sako-sako amma dai ba shi da wata aqida illa ta sunna kuma wannan lokaci hedkwatar musulunci ita ce shine birnin Damascus na Syria tun daga zamanin Muawiya Allah ya kara masa yarda kuma babu shakka musulunci ya ci nasara a wannan lokaci domin Banu Umayya sun yi kokarin fadada addinin musulunci har ya kai iyakoki da China idan ka dawo ta yammacin duniya sai da ya isa kudancin Faransa ta yamma kaga kenan Banu Umayya sun yi kokari ta wajen shugabancin su babu laifi to amma daga wannan shekara ta 132 sai daular Banu Umayya ta kare daga nan aka samu daula ta biyu ita ce daular Abbasiyya akan kira ta daular Abbasiyya akan kira ta daular Banu al-Abbas wato ana nufin jikokin Abbas babban Annabi Muhammad kaga kenan shugabancin ya bar gidan Umayya ya koma gidan Abbas daga hijira ta 132 daga wannan lokaci sai aqidar masu mulki ta fara lalacewa daga lokacin da shugabanci ya koma ga hannun Banu al-Abbas a wannan lokaci aqida ta riga ta fara lalacewa a duniya an samu dariƙar al-mu'tazila dariƙar al-mu'tazila ta riga ta bayyana to a wannan lokaci masu mulkin Banu Umayya suka karbi wannan aqida to karban wannan aqida sai ya zama fitina ga malaman sunna daular Banu Umayya akwai shugaba da ake kiransa Al-Ma'mun
shine shugaba na bakwai daga cikin halifofin Banu al-Abbas a watan Rabi'u Sani hijira ta 212 ya tabbatar da bid'ar cewa al-Qur'ani halittar Allah ne shi wannan mai mulkin ya mai da shi zama doka a ƙasa gaba ɗayanta بأن القرآن مخلوق القرآن هلتان ممكن القرآن مغنر الله كاكا تند ما سملكي سنكر هو أنن تريكا فهما لما سنة باب شك هذا الشكتين في تنع لذا أن اللوكة أكا ساهم في تنع فما دي دي وأن اللوكة شين اللوكة بمكاثر إلي من سنة اللوكة شند أكي تربو تحديثا من ذا الله to ya samu cikas kwarai ta wajen manyan malamai saboda masana a duniya babu wanda ke da shahara a duniya in banda malamin sunna saboda haka malaman sunna da dama suka ki yarda da wannan aqida kuma wannan zamani ya dace da zamanin su al-Imam Ahmad bin Hanbal gashi ya rubuta doka ya aika sassan duniya duk wani gwamna ya tabbata ya cire alƙali idan wannan alƙalin baya tare da wannan aqida din a cire shi to sannan kuma duk wani babban malami na sunna gwamna ya kira shi sai an masa jarabawa dole sai an masa jarabawa to wannan shi ake kira mihnatu khalqil qur'an babu shakka wani lokaci ne mai wuya wanda malaman sunna suka samu kansu a ciki duka tarihi musulunci idan kana ji ana cewa sanawatul mihna shekarun jarabawa wadannan su ne shekarun da banu umayya banu al-abbas suka karbi wannan aqida ta al-mu'tazila to mu karanta hadisi yace wa kana abubakar bin abi shayba shi wannan malamin al-imam abubakar ibn abi shayba ya kasance lamma an ja'atil mihna a lokacin da wannan jarabawa ta zo ilal kufa domin a lokacin da Banu al-Abbas suka karbi shugabanci sai headquarter ya bar Damascus headquarter dawla sai ta koma Baghdad ta kasar Iraq sannan kuma ga malaman sunna sun fi yawa a wannan gefe so al-Imam Ahmad bin Hanbal a birnin Baghdad yake kasu al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba to shine yake ba da labari ana cewa al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba shi yake ba da wannan labari da kansa inda babban malamin hadisi ne yace lamma an ja'at al-mihnatu ila al-Kufa a lokacin da wannan jarabawar ta iso birnin Kufa Kufa tana kasar Iraq qala Ahmad ibn Yunus at-Tamimi akwai malamin da ake kiransa Ahmad ibn Abdullah ibn Yunus al-Tamimi malaman sunna da suke wannan birni suna da yawa babu shakka to sai wannan malami yace ilqa aban nu'ayn kaje ka hadu da abu nu'ayn shine al-fadl bin dukayn al-kufi al-fadl bin dukayn al-kufi babban malami ne a je a same shi fa kullahu ka gaya masa halin da ake ciki ga wannan jarabawa fa ta yi so nan shi ma gwamnan kufa an ba shi umarni ya kira malaman sunna kowanne sai an masa jarabawa dole ne malami ya yarda cewa alqur'ani halittan Allah ne kaga wannan fitina ce mai girma kuma ba kananan malamai ba manyan malamai yace falaqitu aba nu'ayn saboda haka sai naje falaqitu aba nu'ayn sai na tafi na hadu da abu nu'ayn da na hadu da abu nu'ayn shine al-fadl bin dukayn al-kufi fa qala li sai abu nu'aymu yace me yake damun ku inna ma huwa barbul asyati ai bugu ne da dorina kawai ko inji abu nu'ayn yace me yake damun ku ina ce bugu ne da dorina kawai yanzu bugu da dorina sai ya raba ka da aqida
to wannan aikin ibnu abi shayba akai kenan fa qala ibnu abi shayba sai ibnu abi shayba yace fa qultu sai nace zahaba hadis hadisuna an hadha shayhi hadisin mu ya tafi kenan game da wannan malami me yake nufi wannan malamin kwanansa ya kare dan aka ce hadisi ya kare wajen malami kaga yana nufin malamin nan yana nuna cewa zai taurin kai ga mai mulki idan ko yayi taurin kai ga mai mulki kaga zai kashe shi in ya kashe shi ina sauran hadisi faqila li abi nu'aym sai aka gaya ma abu nu'aym me abin da yake nufi da an gaya ma abu nu'aym an aiko gare shi wato gwamnan kufa ya aiko gare shi shine faqila lahu da aka aiko da anhuwa lil kufa yamtahina dan shi abu nu'aym yana daga cikin mafi girman malamai da suke wannan birnin kufa saboda haka sai gwamnan ya aika za a mai jarabawa wannan ma yana cikin riwaya ta al-imam abu dawud to anan da ya taho fada yace famtu hina fulan fa ajaba an kawo wani malami an mai jarabawa malamin ya amsa ka yadda alqur'ani halitta ne yace na yadda saboda gudun rayuwarsa sai da aka tambaye wani malami a kusa ga Abu Nu'aym yana tsaye sai da aka tambaye wani malami tukun ka yadda alqur'ani halitta ne fa jaba sai yace ina yadda amma wannan baya littafin nan yana cikin wasu riwayoyin labarin da aka samu sannan summa aqafa ala abi nu'aym wannan riwayar al-imam abu dawud kenan to sai mai mulki ya karkata shi sarki hakimi gwamna ya karkata ga Abu Nu'aym fa qala sai ce kada jaba to kaji dai wannan malamin ya yi ta alqur'ani halitta ne fa ma taqulu anta kai kuma me zaka ce sai ya ce wallahi ma ziltu attahimu jiddahu bizandaka shi wannan malami da ya amsa maka cewa alqur'ani halitta ne aini tuntuni ina zargin kakansa ma yana da alamar munafici to barin baka amsa adraktu al-kufa wannan birnin na kufa na tarar da malamai wa biha aksaru min sab'i mi'ati shay'in akwai manyan malamai sun fi 700 a birnin nan sai kirga musu akwai al-imam al-a'mash wa ghayruhu da wasu duk waɗannan malamai da na samu a wannan birni kowannan su yaqulu yana cewa al-qur'anu kalamullah al-qur'ani maganar Allah ne ghayru makhluqin ba halitta ba to mu ci gaba shine da aka yace faqila lahu aka ce mar sabbi mu gwamna ya tambaye shi faqila li abi nu'aym fa qala sai yace adraktu salasa mi'ati shayfin a wannan riwayar kenan amma riwayar da ta tabbata shi ne 700 yace na tarar da malamai sun kai 300 kaga bai ce a birnin ba amma yana nufin a birnin kufa kulluhum kowannan su ya kulu ne suna cewa alqur'anu kalamullah ghayru makhluqin alqur'ani maganar Allah ne ba halitta ba sai ya ce wa inna ma qala hadha qaumun ai waɗanda kaji yana gaya ma gwamnan yace ai waɗanda kaji suna cewa alqur'ani halitta ne qaumun min ahli bid'ah wasu mutane ne yan bid'o'i masu riko da bid'o'i kanu yaquluna su suke cewa kuma wato sai ya kara wato in ma kaji mutum yana cewa alqur'ani halitta ne to dama yana riko da bid'a to sai yace ba nan ma suka tsaya kawai ba yaquluna suna cewa la ba'asa bi ramyil jimari bisujaji sumul al-mu'tazila wannan dariqar suna cewa idan ka tafi aikin hajji babu laifi ka dauki kwalba kai jifan shaydan da shi jamra maimakon kai jifa da tsakuwa sai ka dauki kwalba kai jifa ka tayi masu wannan dariqa suna fadin haka yace to ai kaga ba wancan bid'ar ma suke riko da ita ba ga ma abin da suke fada shine ce summa aqaba zurrahu sai ya kama maballin rigansa shi Abu Nu'aym da ya kama maballin rigan faqafahu sai ya tsinke kasan maballin riga kuwa dan karami ne to shine yana kwatanta ma taron ainihi sunnar manzon Allah in za a yi jifa jamra
ai tsakuwar ba ta jin wannan maballin riga sai ya tsince rigarsa ya tsince maballin sai ya rike faqafahu da ya tsinka anan bai ce ya jifa ba amma akwai riwaya da tazo yace summa rama bihi sai ya jifa da wannan yana nuna wa taron ga irin girman tsakuwan da ya kamata ai jifa da shi jamra a lokacin aikin hajji ثم قال سيأتي باين يفضل أن يفضل مثالي سيأتي رأسي كينا إنك كينا أهون يفصوئي علي أكينا من زري في يد ونن أنين دن سنك كاجوة ونمثالي يقع من ملك يأتي إنك كينا شيئا إنك أنين ريغا يأتي إنك مبالي ريغان سيأتي فاتشي sannan sai ya ce masa to a tsinke kaina yafi min sauki akan a tsinke min anin riga gora ma bihi wa tamamu ko yanda hadisin yazo domin hadisin yazo a litafai da yawa don wannan jarabawa da Allah yau malaman sunna jarabawa ce mai girma kuma ta dauki shekaru ba wai lokaci dai bane saboda haka yasa malaman aqida sun rubuta a kusan duk littafin aqida a wannan riwayar yace faqama ilayhi ahmad bin yunus a lokacin da abu nu'aym yayi wannan a gaban gwamna sai ahmad bin yunus in ka lura cikin karatun da muka yi akwai sunan shi ahmad bin yunus sai ya miƙe daga inda yake zaune ya taho ya kama kan abu nu'aym ya sumbata faqabbala ra'sahu ya sumbaci kansa kuma wa kana bainahuma shahna da akwai iyayya a tsakaninsu amma a ranan shi Ahmad bin Yunus sai ya tashi daga inda yake zaune ya taho ya samu Abu Nu'aym ya sumbaci kansa sai ya ce jazakallahu khairan Allah ya saka maka da alkhairi saboda idan irin waɗannan malamai suka yarda suka furta irin wannan kalma to wallahi da zuwa yau aqidar mu ta gurbace saboda su suka rubuta hadisin manzon Allah dan haka ba su yarda wani abu ya gurbata aqida da ta tabbata a sunnar annabi Muhammad ba wannan labari ingantacce zaka ganshi a tarihu Baghdad wannan shi yasa Khatibul Baghdadi ya rubuta littafi tarihu Baghdad babban littafin tarihi a wannan littafin yana magana ne akan tarihin birnin Baghdad irin abubuwan da suka auku malaman da suka yi rayuwa da irin jarba wadda ta auku in ka dubi mujallar na 12 shafi na 345 labarin yana nan haka nan littafin itiqadu ahli sunna na al-imam al-lakai mujallar na 2 shafi na 245 yana tahzibul kamal haka nan al-imam az-zahabi ya kawo shi a littafin tarihin sa guda biyu na daya tarihul islam juz'i na 15 shafi 344 na biyu siyaru a'lamin nubala yana mujallar na 10 shafi 149 a labarin al-imam az-zahabi yanda shi al-imam az-zahabi ya bayyana abin da ya auku ta riwayar Abdus-Samad bin al-Muqtadi Abdus-Samad bin al-Muqtadi yace lamma nadal ma'mun Abdullah bin Harun ar-Rashid lokacin mai mulki da ake kiransa al-Ma'mun asalin sunan shi Abdullah bin Harun ar-Rashid a wannan lokaci ne abin ya auku kuma doka ya kafa yace ya raba wannan dokar aka aika ma sassan duniya gaba daya bitarkil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba a yadda wani malami yayi wa'azi ba a ce duk duniya kar wani yayi wa'azi ba a yadda ba sai ka yadda da irin tsarin tafiyarsa shine yace imtahanan nasu bi khalqil qur'an an Allah ya jarba mutane ya jarba aqidar mutane da matsala ta cewa alqur'ani halitta ne wa kataba bizalika ila al-amsa ya rubuta takadda ya aika mabiranan duniya ba a yadda kowa azima da bai ba sai ya yadda da wannan manufa wa dama mihnatul imam ahmad fil qur'an duk malaman da aka musu jarabawa babu wanda jarabawarsa ta fi dadewa irin ta al-imam ahmad ibn hanbal Allah ya masa rahama wa turiba bi siyati ammar duka da dorina a gaban mutane al-imam ahmad a ce kaji babban malami kamar wannan a kwantar da shi a marbulala hatta zala aqal husayda ya suma wa lam yujib
kayar ta alqur'ani halitta ne sha ba zan yadda ba. Al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba yana cikin manyan malamai a wannan zamani, tunda zamani guda suke da Al-Imam Ahmad. Yace lamma ja'at al-mihna ila al-Kufa, a lokacin da jarabawa ta zo Kufa, wato riwayar Al-Imam Sahabi wanda yana cikin Siyaru A'lamin Nubala, game da wannan hadisin da muka karanta, yace a lokacin da jarabawa ta iso Kufa, qala li Muhammad bin Yunus al-Hudaybi, sai Muhammad bin Yunus al-Hudaini ya gaya min, akan ce masa Muhammad ibn Yunus, akan ce masa Ahmad ibn Yunus, sai ya ce min ilqa aba nu'ayn, ka je ka hadu da Abu Nu'aym, fa qul lahu, ka ce mar ga halin fa da birni ya shiga a yau, fa laqitu aba nu'ayn, sai na hadu da Abu Nu'aym, fa qultu lahu, sai na ce mar ga irin yanayin da muka samu kanmu, an aiko umarni dole ne malami ya da cewa alqur'ani halitta ne, fa qala, sai ya ce haba Ibn Abi Shayba, ka je ka gaya masa inna ma huwa darbul asiyati, me yake damu bulala za a muku da dorina kawai, dan dai an maka duka da dorina sai ya raba ka da aqida, ai kuwa sai ga sako daga wajen mai mulki ana neman Abu Nu'aym. Falamma udkhila Abu Nu'aym ala alwali, a lokacin da aka shigo da Abu Nu'aym a wajen gwamna, liyamtahina, dan ya masa jarabawa, sai ya ce wa indahu Hammad ibn Abi Hanifa, sai Abu Nu'aym yana shiga, sai ya tarar da Hammad ibn Abi Hanifa, shine babban yaron al-Imam ibn Abi Hanifa, al-Imam Abu Hanifa babban ɗansa ana kiransa Hammad, kuma a lokacin shi ma ya shahara da ilimi, yana ba da fatawa, Allah ya musu rahama, shi ma an riga an kawo shi fadan, yana nan a fada. Sannan ga Ahmad bin Yunus, shi ma yana fadan, ga Abu Ghassan An-Nahdi, Abu Ghassan An-Nahdi shi ma wani malamin hadisi ne, ana ce masa Malik bin Ismail Al-Kufi, wa ida ya tarar da manyan malamai da yawa a fadan, an riga an haɗa su kafin shi Abu Nu'aym ya iso. Fa awwalu man imtuhina, malaman an zazzaunar da su sai aka fa aka bi su layi layi, mutum na farko shine Hammad ibn Abi Hanifa, yaron al-Imam Abu Hanifa, da aka zo aka masa tambaya, fa ajaba, sai ya ce ya yarda, ya yarda alqur'ani halitta ne, kaga ya ji tsoro kenan, dama abinda suke so kenan. Summa aqafa ala Abi Nu'aym, aka dawo ga Abu Nu'aym, faƙila lahu, kaifa, ka yarda alqur'ani halitta ne, kar ajaba haza, kaga dai wannan babban malami shi ma ya yarda. Faƙala, sai ce ma ya kulu, me yake faɗa, ƙala, sai ce haza qaumun min ahlil bid'a, aka gaya masa sai ce to ai wannan abinda kake tambaya a kai maganar yan bid'a ne, abinda ya gaya masa a gaban shi, ya ce ai wannan magana ce ta masu bid'a, kanu yaquluna, har ma banda wannan ma kaga suna da wani korafi, suna cewa la ba'sa an turmal jimaru bizujaji, babu laifi idan an tafi Makka ai jifan shedan da kwalba da kwalabe, ba ma sai tsakuwa ba, kana iya daukan kwalba kai jifa da shi. Sai ya ce to adrattu bil Kufa, a wannan birnin na Kufa na tarar da aksaru min 700 shaykhin, malamai sun fi 700. Sai ya kirga al-Imam al-A'mash wanda yana cikin sanannun malamai mutanen Kufa, kulluhum yaquluna, duk waɗannan malamai abinda suke cewa shine al-Qur'anu kalamullah laysa bimakhluqin, al-Qur'ani maganar Allah ne, al-Qur'ani ba halitta bane. Sai ya ce wa unuqi ahwanu indi min zurri hadha, yace magwamnan wuyata ta fi saukin a tsinke a kan alinin rigana da ka gana tsinke na, baku misali. Sun makaza zurrahu, sai ya kama maballin rigan, faqata'ahu, sai ya tsinke, wara ma bihi, ya jifa da shi. A nan take Ahmad bin Yunus ya zabura, ya taho ya sumbaci kansa cikin jama'a, na cewa wa kana bainahuma shahna, kaga da can akwai ƙiyayya a gare su, amma tunda Abu Nu'aym yayi irin wannan ƙarfin hali ya tsara aƙidarsa,
sai shi Ahmad bin Yunus ya ji kiyayyar ta tafi gaba daya sai ya zabu daga inda yake zaune ta hoye san baci goshin malami sannan yace Allah ya saka maka da alkhairi a gaban gwamna jazakallahu min shaykhin yace Allah ya saka maka da alkhairi malam kaga sai da ya bashi girmamawa wannan ba shi kadai bane littafai aka rubuta akan wannan ibtila'i da Allah ya yi wa malaman sunna to dama babu shakka Allah ya gaya mana domin wannan ya taho a cikin alqur'ani jarabawa tana nan tafi ga mu'mini in dai ka ce ka yi imani to sai Allah ya jaraba ka Allah sai ya jaraba imaninka kuma jarabawa wannan da zai yi kar ka dauka ta gefen rayuwa ɗaya ne ta kowane sashi na rayuwanka Allah zai maka jarabawa Allah yana iya jaraba ka ta gida ta matanka ta ƴaƴanka ta abokai ta sana'arka sai Allah ya jaraba imaninka to za a samu gefen da ka faɗi Allah ka tare wannan ya samu hadisai da yawa misali hadisi guda uku akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas a lokacin da Sa'ad ya tambayi Annabi Muhammad yace qultu sai nace ya rasulullah ayyun nasi ashaddu bala'an daga cikin mutane waye wanda bala'in sa yafi tsanani fa kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-anbiya usuni annabawa kaga kenan karka dauka wai wanda Allah ya fi so shine ba zai masa jarabawa ba wanda Allah ya fi so yafi masa jarabawa idan ana maganar wadanda suka fi kusa da Allah ai annabawa ne to sai zama su ne ma jarabawa ta fi tsanani a kansu sai manzo Allah ya ce summa salihun sai mutanen kwarai summa al-amsal fal-amsal sai wanda yafi kaman kamanta riko da gaskiya duk wanda yafi kamanta riko da gaskiya to zaka samu azabar sa tafi yawa annabi yana cewa yubtala ar-rajul ala hasabi dinihi ana jarabawa ga mutun ne gurgudan addininsa fa in kana fi dinihi salaba idan aka jaraba ka sai aka samu addininka yana da karfi kar ka dauka ka gama ba kaman jarabawan duniya bane ba kaman jarabawa ne ta shiga makaranta in ka ci ka tafi kira a ina jarabawan Allah in ka ci zida fi bala'ihi sai a ƙara wani bala'in da yafi nada eh jarabawan Allah haka yake sai a ƙara wani bala'in idan addininka da karfi kenan dan mai addini da karfi shike cin jarabawan Allah Allah ka samu ya ci wa in kana fi dinihi riqqa amma idan addinin mutum akwai sassauci fa kuffifa anhu annabi ya ce sai Allah ya sassauta mara zaka ga an jaraba ka shikenan sai a kauda jarabawan kana murna ai an barka ne saboda addinin ba karfi sai annabi ya ce kar ka dauka in addininka yana da karfi akwai ranan barin ibtila'i wala yazalul bala'u bil mu'min bala'i bai gushewa ga mumini hatta yamshi alal ardi sai an wayi gari yana tafiya a doron kasa walaysa alayhi khati'a babu wani laifi a tare da shi domin duk sa'ilin da Allah yake maka jarabawa ana maka kafaran zunubi Allah yana goge laifukanka wannan yana silsilatu sahiha hadisin 143 hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas to akwai riwaya da tazo yace ya rasulullah ayyun nasi ashaddu bala'an waye wanda bala'in sa yafi tsanani sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-anbiya usuni annabawa summa al-amsal fal-amsal yubtala al-abdu ala hasabi dinihi fa in kana fi dinihi sulban maimakon salaba ishtadda bala'uhu maimakon zida fi bala'i idan Allah ya jaraba ka sai aka samu addininka akwai karfi to Allah bai bare zai ba sai ya ƙara bala'in akan nada bala'in da zai zo ya fi nada wa in kana fi dinihi riqqa in ya zama addininka akwai sassauci ibtula ala hasabi dinihi dama jarabawan Allah yana yin ta ne gurgudan addinin mutum saboda haka duk sa'ilin da kaga wata fitina ta same ka ka mai da ita ga Allah ka daina mai da fitina ga boka to bala'in ya zama dalilin asaran addini saboda akwai wanda shi bai zama Allah zai jaraba shi ba bai yadda ba in an kore shi aiki ya ce makwabcinsa ne dama yana bin bokai
aurensa ya mutu yace dama shi yana ganin akwai wanda suka nemi matan tare dama ya ga bai rabu da malamai ba shi ya kashe mai aure kai ba ka da wani bala'i sai boka shi Allah ba zai jaraba bawa ba sai dai boka wannan kuskure ne duk inda bala'i ya zo mu mai da shi ga Allah mu sani Allah ne yake jaraba imaninmu saboda haka sai mu koma ga Allah mu gyara ayyukanmu to wannan ita ce riba saboda haka zaka ga wasu sai sun kusa mutuwa ma suke barar da akida an yi magani a asibiti likita yace aje a nemi na gida da yata wace to ai likita ma yace aje gurin boka ana can hanyar gurin boka Allah ya karbura sa kana tsammani ya mutu musulmi Allah ka tsare mu amin wannan zuwa tana sunan ibn majah babu sabri ala albala'i sunan babin ma kenan al-imam ibn majah yace ayi hakuri da bala'i duniya wurin jarabawa Allah madaukake ce wa nablukum bil khairi wa sharri fitna zamu gwada ku da alkhairi kuma zamu gwada ku da sharri haka Allah ya faɗa zamu gwada ku da alkhairi wani jarabawansa da samu ne wani kuma jarabawansa ta rashi ne haka Allah ya faɗa in ka samu jarabawa ka rasa jarabawa Allah ya ce kowannen su fitina ne Allah ka samu ya ce hadisin yana sahihu Tirmidhi hadisin 2398 da sahihu Ibn Majah hadisin 2330 sannan akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda shi ma ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi hadisin sa yana bada labari a lokacin da manzon Allah yake jinyar ajali kaga idan akwai wanda Allah ya faso zaka ce Annabi Muhammad amma a lokacin da annabi ke jinyar ajali Abu Sa'id al-Khudri dakhala ala rasulillahi maw'uq ya shigo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaida shi alaihi qatifa wa ba'idahu alai manzo Allah yana sanye da mayafi fa amma da ya dora hannunsa akan bargon fa wajada hararataha fawqa al-qatifa bargo gado akan manzo Allah amma da Abu Sa'id al-Khudri ya dora hannu sai ya ji zafin ya taba hannunsa yanda jikin manzon Allah yake zafi na zazzabin da ya samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri bai iya shiru ba ce ma ashaddahuma ka ya rasulullah wannan irin zazzabi na ka ya tsananta ya ga yamar sai manzon Allah ya ce innaka zalika haka din ne ai yashtaddu alaina albala ai kaga mu annabawa bala'in bai zuwa mana kadan bala'in da yawa yake zuwa mai tsanani sai annabi ya gaya mai dalili ya ce yudha'afu lana al-ajru saboda ladan mu ninki biyu ne ashe kaga annabi ya fi kowa tauhidi manzon Allah bai alakanta cinyarsa da wani abu ba yace Allah ne ya tsananta ciwon saboda ladan sa ya zama ninki biyu to sai Abu Sa'id al-Khudri ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ayyun nasi ashaddu bala'an daga cikin mutane waye fi tsananin bala'i Annabi sai ya ce al-anbiya sune annabawa Annabi yana kwance jinyar ajali amma kaga har yana bada yana karantar da hadisi manzo Allah ya ce thumma salihuna annabawa sai mutanen kwarai to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Abu Sa'id al-Khudri yana ce masa ai jarabawan da Allah yake wa mutane ba wai ta hanyar rashin lafiya kadai bane wa kana ahaduhum mutanen da yubtala bil faqri akan musu jarabawa da talauci inji annabi ashe kaga jarabawa tana iya zuwa ta gefen talauci hatta ma yajidu illa al abaa yajubuha al kharqu fayalbasuha mutun ya zama kayan da zai sa ma ya rasa sai tsumma ya gagge zai dauka ya saka shi din ma baya rufe mai jiki saboda tsabar talauci manzo Allah ya ce wa yubtala bil qummali mutanen da Allah ya ka musu jarabawa da kwarkwata hatta yaqtulahu kwarkwatan nan su damu mutun har sai sun zama adalin shi wala ahaduhum kana ashadda farahan bil bala'i sai annabi ya ce amma su mutanen da idan bala'i ya same su farin cikin da suke yi tsananin sa yafi min ahadikum bil ata'i tsananin farin cikin da mutanen da suke idan bala'i ya zo yafi yanda kuke farin ciki idan kyauta ta zo
kaga kai yanzu mun ma kyauta sai ka ji garin yayi dadi musamman idan kyautan da yawa to manzon Allah yake su mutanen da in bala'i yazo shine suke murna bala'i yazo sai su kama murna la hawla wala quwwata illa billah Allah ka samu iya koyi su wannan yana shu'abul iman kuma shi ma hadisin ya inganta yana silsilatu sahiha hadisin 144 to kuma na uku shine hadisin Abu Ubaida ibn Huzaifa ibn al-Yaman Huzaifa ibn al-Yaman yana da yaro sunansa Abu Ubaida ya ba da labarin in babarsa gwaggwansa yar uwan mahaifinsa wato Huzaifa yar uwansa ana kiranta Fatima to ita Fatima din ta ba da labari tace ataina rasulullah na'uduhu fi nisa'in mun hada kai mu matan garin Madina na unguwarmu muka taho saboda mu gaida Annabi ba shi da lafiya fa idza sikan mu'allaqun nahwahu yaqturu ala isma'uhu alayhi muka tarar da saboda tsananin zafin jikin manzon Allah sai aka rataye wata salka na ruwa aka bude bakin ta ruwan yana sauka a jikin Annabi ba wai ana ƙara mai ruwa ba ruwan yana sauka saboda zafin ya ragu saboda zafin cikin sa ya ragu min shiddati ma yajidu min harril umma kunna da muka ga haka sai muka ce ya rasulullah law da'auta allah mu mun tabbata da zaka roki allah fa shafaka zai warkar da kai da zaka roki allah sai warkar da kai ya rasulullah ka roki allah mana sai annabi ya ce inna min ashaddin nasi bala'an al-anbiya daga cikin mafi tsananin bala'i ai sune annabawa wato akwai annabawa kuma alladhina yadunahu sai wadanda suke bin bayan su ta wajen riko da addini kuma alladhina yadunahu sai wadanda suke bin bayan su ta wajen riko da addini kuma alladhina yadunahu sai wadanda suke bin bayan su kaga annabi yana karantar da su shi bala'i son shi ma yake ba wai maganar a roki Allah ya kauda shi bane wannan hadisin yana sahihun nasa'i hadisi na 1165 to shi yasa ibn hajar da yake sharhin sa sai yace min jihati qiyasil anbiya ala nabiyyina muhammadin idan ka dauki annabin mu shine annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda annabi ya bawo misali da sauran annabawa kenan wa ilhaqil awliya bihim liqurbihim minhum sai manzon Allah yake nuna cewar ba shi kadai ba duka annabawa haka na faruwa da su kamar yana karantar da su ne kar ku dauka gata wurin Allah shine ka zauna babu ciwo ai idan Allah ya sa maka jinya mai tsanani to yana son ka matukar kai mumini ne shi yasa a wancan hadisi manzon Allah yake cewa idan bala'in ya tsananta sai a waye gari ba ka da zunubi guda daya kafin Allah ya karbi danka zunubin ya kare saboda ka jinyar ka wahalar da kake sha ana ta goge laifi ana ta goge laifi kafin ka mutu babu sauran laifi Allah ka cuta karshen mu to wannan shi ya nuna cewar duk mutumin da ya kamanta riko da tafarkin annabawa haka fa sai ya faru da shi ko waye manzo Allah yace summal ladina yalunahu waɗanda suke bin bayan annabawa su waye sahabban annabi Muhammad manzo Allah yace summal ladina yalunahu waɗanda suke bin bayan sahabbai su ne wa tabi'ai summal ladina yalunahu waɗanda suke bayan tabi'ai fa tabi'ut tabi'in ashe kaga wannan jarabawa da Allah yau malaman sunna sun riga sun santa saboda annabi ya karantar ya faɗa yana kwance a jinyar ajali ya tabbatar duk mutumin da ya rike tafarkin sa to fa Allah ba zai bar shi ba sai ya jaraba shi kuma jarabawar ba wai dan ba a son ka bane wannan jarabawa rahama ce gare ka alqur'ani ya tabbatar mana hadisai masu dimbin yawa na annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana don haka don ka dade kana jinya babu wani abin takaici akai fatanka shine Allah ya saka dace da wannan kafara ka ringa addu'a wannan jinya Allah ka sa mu samu lada a kanta amma ba wai ka ruka tunanin Allah bai son ka ko kuma wani ya maka magani babu shakka wannan kuskure ce ibn hajar ya ce in kana darajatuhum mulhaba munhatta anhum
ko da shike jaraba darajar su darajar annabawa ba daya bace to amma Allah yana jarabawan gare su yace wasurru fihi me ya dalilin wannan jarabawa me sirrin sa Ibn Hajar yace innal bala'a fi muqabalatin ni'ima ai bala'i yana fuskantar ni'ima ne bala'i yana fuskantar ni'ima faman kanat ni'matullahi aks alayhi aksar duk mutumin da ni'imar Allah take da yawa a gunshi kana bala'uhu ashadda to babu shakka bala'in sa sai ya fi tsanani saboda haka duk sa'ilin da Allah ya baka ni'ima mai yawa to ka jira jarabawa tana zuwa zai maka jarabawa akai wa min samma bu'ifa haddul hurri ala al'abdi saboda haka sai in ka dubi shari'ar musulunci akan tama akan wannan tsarin Allah ya gina akan tsarin Allah ya gina idan kana da yanci idan kana da yanci in kai laifi haddin ka daban ne idan bawa ne yayi laifi haddin sa daban ne misali idan bawa aka samu yayi kazafi bulala hasan za a mai maimakon bulala 100 kai kuma za a maka bulala 100 misali wannan ya gwada ni'imar Allah in tana da yawa akan ka to bala'in Allah ya fi yawa akan ka kuma wannan shi yasa in ka dubi suratul ahzab aya ta 30 qur'ani da Allah ya tashi magana game da matan annabi Muhammad yace ya nisa annabi ya ku matan annabi Muhammad man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyana wacce tazo da alfasha mabayyani yudha'af laha al'azab za an ninka mata azaba kaji abin da Allah ya faɗa saboda me ni'imar matar annabi ta fi girma akan ni'imar kowace mace a duniya matar da Allah ya kaddara ta zama matar annabin Allah kaga ni'imar ta yafi na kowa saboda tana tare da annabi a gidan aljanna Allah ya ce yudha'af laha al'azab fi ifain za an ninka mata azaba ninki biyu wato wannan tsari ne na Allah tabaraka wa ta'ala bala'i yana tinkarar ni'ima gurgudan ni'imar da Allah ya maka gurgudan bala'in da Allah zai turo maka wannan ka'ida ce wanda Allah ya tabbatar mana a cikin alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah don haka shi mu'mini ya kasance yana sane saboda ita duniya ba wurin zama bane da dadi da rashin dadi dole sai mun batta shi ko Allah ya zabi lahira ko kuna son duniya inji Allah shi kuma Allah yana son lahira aka yi faɗa mana a cikin alqur'ani to tunda Allah yana son lahira ya zabi lahira ga al'ummar annabi Muhammad don haka ba wai sai ka so ba ba ra'ayinka bane Allah zai yi abin da zaka samu aljanna din saboda haka zai yi tajaraba ka ta sassan rayuwa a jaraba ka ta gida a jaraba ka ta matarka ta ƴaƴanka ta abin hawa a jaraba ka ta abokai makwabta haka Allah zai ta yi wannan yasa kaga cicina ta fi yawa a kasashen musulmai fiye da kasashen kafirai sai mutum yana tsammanin ai sun huta ina ba hutawa bane bala'i na tare da su babu wanda ya huta sai wanda ya shiga aljanna saboda ka mumini zaka samu Allah yana jaraba shi da fitintinu iri-iri waɗannan fitintinu rahama ne idan an tashi a lahira ba ka da sauran wahala kuma rayuwar lahira rayuwa ce mai dawwama ba ta da karewa amma ita duniya Allah kaɗai ya san abin da ya rage maka ba mamaki awa ɗaya ne ko minti biyar ko kwana ɗaya ko wata ɗaya babu wanda ya sani Allah ka sa mu ci darba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله مكرر حديث نقل وقال أحمد بن سنان ثم أحمد بن سنان جبات الأباري lamman tuhina abu nu'aym a lokacin da aka yi jarabawa ga abu nu'aym shine al-fadl bin dukay kaga yanzu ya kira sunan shi wancan hadisin bai ayyana sunan ba illa kawai ya ce abu nu'aym
sunansa Al-Fadl bin Dukay lokacin da aka mishi jarabawa wa Ahmad bin Yunus da kuma Ahmad bin Yunus At-Tamimi wa ashabuhu da ƴan uwansa wato jama'ar malamai lokacin da aka yi musu jarabawa sabata Abu Nu'aym shi al-Imam Abu Nu'aym ya tabbata wato ya ci jarabawa bai yadda ya ikrari da cewa al-Qur'ani halittar Allah ba wa kala sai ya ce laqitu sab'a mi'ati shayfin kaga wannan riwayar ya ce mutum 300 amma anan kaga ya tabbatar da riwayar da take inganci yace na hadu da malamai sun kai 700 a garin Kufa zakara daga cikin su ya ambaci al-Imam al-Amash akwai Sufyan al-Sawri wa jama'atuhum ma sami'tu ahadan yace ban taba jin wani daga cikin malamai 700 da nutsar da su a garin Kufa kala yace zal qauli irin wannan maganar fa bai fadi irin wannan maganar fa yani yana nufin khalqan qur'an babu wani malami da ya yarda cewa alqur'ani halitta illa rajulun wahidun sai mutum daya ai mutum daya din shine Hammad ibn Abi Hanifa wanda ya amsa a gaban halifa saboda shi ya amsa tambayar kafin aka kira Abu Nu'aym aka yi mishi tambaya to wannan zaka ga labarin da tsawon shi a littafin Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunnah wal Jama'ah littafin Imam Al-Lakai hadisi na 393 wa hun kasi wallahi malaman da aka yi musu jarabawa suna da yawan gaske kuma manyan malamai zan ba da misali da wasu akwai labarin da Yahya bin Salama al-Kufi ya bayar shi ma malamin Kufa ne yace lamma du'iya Affan bin Muslim al-Ansari daga cikin malaman Kufa akwai malamin da ake kiransa Affan Affan bin Muslim al-Ansari a garin Kufa babu malami kamar sa ba ma Kufa ba a kasar Iraq gaba ɗaya ba masanin hadisi kamar shi a wannan lokaci wanda yana cikin malaman al-Imam Bukhari al-Imam Ahmad bin Hanbal Ibn al-Madini Ibn Ma'in Ishaq bin Rahawai hatta Ibn Abi Shayba Abubakar Ibn Abi Shayba wanda muka yi magana sa a baya shi ma ɗalibin sa ne babban malami a kasar Iraq gaba ɗaya ba masanin hadisi kamar shi shi ma ya samu jarabawa fi khalqi al-Qur'an Hanbal ke bada labari yace hadartu Aba Abdullah wa Ibn Ma'in inda Affan ba'da ma da'afu Ishaq bin Ibrahim al-Mihna gwamnan sunansa Ishaq bin Ibrahim yasa aka kirawo wannan malami aka kirawo Affan aka kira shi aka yi masa jarabawa to sai aka sallame shi to lokacin da ya koma gida al-Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in suka je suka same shi suka mar tambaya wa kana awwal man tuhina min an-nas Affan shi wannan malami yace dama wanda aka fara jarabawan magare shi kenan gaba daya shine wannan babban malami saboda shi yafi kowa shine mafi girma shi aka fara yi masa jarabawa kaga yana gaba da su al-Imam Ahmad bin Hanbal don malamin su ne to lokacin da aka sake shi sai shi al-Imam Ahmad bin Hanbal da Ibn Ma'in suka je suka same shi fa sa'alahu Yahya min al-ghadi wa shagari kenan Yahya bin Ma'in da shi da al-Imam Ahmad bin Hanbal suka zo suka same shi ba da mantuhina Abu Abdullah ya hadirun wa nahnu ma'a dan al-Imam Ahmad yake ba da labari fa kala sai shi al-Imam Yahya bin Ma'in yake tambayar shi akhbirna bima qala laka Ishaq ka ba mu labarin tambayar da gwamnan Iraq yayi maka gwamnan Baghdad kada sai ya ce lokacin da aka kira ni a gaban gwamna sai ya ce min ya Aba Zakariya ya kai baban Zakariya lam usawwid wajhaka wala wujuha ashabika ban taba bakanta maka fuska ba ban taba bakanta ranka ko wani daga cikin malaman garin nan ba
dama shine mutum na farko da za a yi wa jarabawa shine mutum na farko wannan a Baghdad kenan ba a garin Kufa ba saboda al-Imam Ahmad a garin Baghdad yake da ya faɗi haka shine sai shi malamin Affan sai ce lan ujibban amsa mai ta komai ba illa dai wato kamar shi fita magana yake malam ban taba bata maka rai ba ko na taba sai ya shiru shine sai ya ce fa kaifa kana me ya faru suke tambayan malami sai ya ce da ani da ya kira ni da na shigo wa qara'a alayya alkitab sai ya karanta min wasiqa ya karanta min takarda alladhi kataba ilayhi al-ma'mun min al-jazira wanda halifa gaba daya shugaban duniya shine al-ma'mun shi ya rubuta wannan takarda ya aika wa gwamnati to sai gwamnati ya karanta wannan takarda ga wannan babban malamin fa idza fihi sai ya zama a cikin takardan ga abinda gwamnati ga abinda shugaban kasa ya aiko shugaban kasa ya ce imtahin afana ka kira malamin nan afan kamar jarabawa wad'uhu ila an yaqula kuma ka kira shi ya yadda cewa alqur'anu kaza wa kaza alqur'ani kaza da kaza ne fa in qala zalika idan ya faɗi haka din fa aqirahu ala amrihi to ka kira shi wa in lam yujibka ila ma katabtu bihi ilayka inji shugaban kasa idan wannan malamin Affan bai amsa maka abinda na rubuta takarda na aiko ba faqta anhu alladhi yujra alai saboda a wancan lokaci malamai ana ba su akwai wani albashi da gwamnati ke ba su ana ba wa malamai kowane lokaci ana ba su akwai saboda duniya yanayin jihadi da ake sai zama an samu dukiya saboda haka sai ana ba mu malamai tallafi na harkan da'awa to sai shugaban kasa ya ce idan malamin nan ya ki yarda to duk wani tallafi da gwamnati ke aiko wa malamai kar ka sake ba shi to sai karanta wannan takarda ga malami aka karanta ma Affan bin Muslim al-Ansari kaji ga abinda shugaban kasa ya faɗa ga abinda ya faɗa saboda haka kuma wa kana al-ma'mum yujri ala Affan kull shahrin 500 dirham a kowane wata ana aiko mashi wannan babban malamin sulan azurfa 500 a kowane wata to dama kuma an ce idan ya ki yarda a daina bashi wannan tallafi falamma qara'a alayya alkitab lokacin da ya karanta min wasiqa sai shi gwamnati sunansa Ishaq bin Ibrahim sai ya ce masa ma ta kudu to gashi na karanta takardar shugaban kasa gare ka ka dai san ba ni zan yi ba ga abin da wasiqa ta ce maka jarabawa kuma ka yarda kaza da kaza ne ma ta kudu kai kuma me zaka ce to shi malamin da aka karanta mai wannan takardan ana jiran amsar shi shi kuma sai ya karanta qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad da ya karanta qul huwa sai ya ce a makhluqun hadha shin wannan abin da na karanta halitta ne da ya karanta yake tambayan gwamnati kaga alamar dai malam bai yarda ba kenan sai ya ce ya shaykh ya kai malam kaga ya bashi girmamawa inna amiran mu'minina yaqul shugaban mu'minai gafa abin da ya faɗa wato shugaban kasa kenan innaka in lam tujibhu illa alladhi yad'uka ilay in baka amsa mu shugaban kasa ba yaqta'u anka ma yujra alayka duk wani tallafi da gwamnati take baka fa za a daina to da ya karanta qul huwa yanzu kuma sai ya karanta aya ta 22 ta suratu zariyat yace ma gwamnan wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna ai arzikin ku yana sama alkawarin aljanna ma da aka muku tana sama kaga shi dai bai ma gaya masa wata magana illa ya jawo aya ita za ta nuna gwamnan amsa shi fa sakata anni sai ya shiru da ya shiru saboda girman wannan malami babban malami ne kwarai
sai ya kyale shi wan sarrafa ni kuma da naga an kyale ni sai na fita daga bada na kamo hanya to lokacin da ya gaya wa al-Imam Ahmad da Yahya bin Ma'in wannan labarin lokacin da ya hadari suka yi ta murna saboda su dama abin da ba su so su ji shine wani malami ya amsa ma wannan shugaban kasa abin da yake kira mutane akai al-Imam Az-Zahabi da yake bada labarin shi wannan malami a nashi labarin wanda yana siyaru a alamin nubala yana mujallar na 10242 al-Imam Az-Zahabi yace hadhihi al-hikaya tadullu ala jalalati affan wannan labari yana nuna girman affan bin muslim al-ansari babban malami ne yana da girma yana da kima a idan mutane wartifa'i sha'nihi inda daula kaga ya nuna cewa daular gaba daya tana girmama shi saboda me fa inna ghayrahu imtu hina ai in ban da shi duk wani malami abinda yake da wuya sau rabu da gwamna da irin wannan amsa da ka samu an gada mishi azaba wa quyida wani a daure shi wa sujina wani a kasa shi a kurkuku wa afan fama fa'alu ma'ahu a ghayra qat'i darahimi an amma shi afan fa sai zama ba abinda suka yi mishi illa kawai dama abinda shugaban kasa ya aiko kaga bai ce a kashe shi ba yace amar tambaya idan ya ci jarabawa to shikenan za a ci gaba da bashi kuɗi amma idan ya ki to za a yanke tallafin da gwamnati take bashi kaga ba a ce za a gana mishi azaba ba shi yasa da ya ki gwamnati kuma sai ya kyale shi domin ai iyakar abin da wasiƙar ta nuna a yi shi kenan to amma cikin ikon Allah Ibrahim bin Husayn ibn Ali al-Kisa'i wanda ana kiransa ibn Dizir wani malami ne cikin malaman farko Allah ya masa rahama akwai labarin shi kuma ya bada labarin shi wannan malami Affan bin Muslim al-Ansari yace lamma du'iya Affan lil mihna shi wannan malami babban malami da aka kira shi aka masa jarabawa lokacin da zai tafi kuntu akhidan bil jamihi mari malamin akan jaki yake tafiya ni kuma ni nake rike da linzamin jakin har muka jefa dan gwamna har muka isa wannan fadar gwamna kaga me jallin zamin jakin shi yake bada labarin shi wannan malami yace falamma harab hadara arab alaihi alqaul a lokacin da ya isa fadar gwamna aka bijiro wannan wasiqa gare shi famtana'a an yujiba yake yadda ya amsa bukatar masu mulki faqila lahu saboda ka sai gwamnati yace to kai ma ka sani tunda ka ki yarda yuhbasu ata'uka tallafin da ake baka dai za a rike ba za a saki baka ba to kana yi ta fi kulli shahrin 1000 dirham shi kuma a riwayar sa yace a kowane wata ana bashi sulan azurfa guda dubu sulai dubu ne na azurfa a kowane wata to dan sai ya karanta musu wannan aya wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun da ya karanta gwamna ya fahimci dai wannan malamin bai yarda ba sai ce to kai tafiyarka falamma raja'a ila darihi to da ya dawo gida asalu nisa'ahu wannan dalilin yasa matansa suka rabu da shi saboda duk tallafin da yake samu ya kare kuma abin da ya faru shine wato masu mulki suna amfani da wannan dama idan ka tara dalibai za ka ciyar da su idan aka ce tallafin da ake bayarwa an kare kaga dole dalibai su wace wa man fi dariki shi wannan malamin Ibrahim bin Husayn al-Kisa'i wanda ke jan akalan al-Nizamin jankin malamin yace wa kana fi dariki a lokacin a gidansa nahu 40 insanin akwai kamar mutum 40 mutane 40 ke zama a gidan to sai ya zama babu abin da zai ciyar da su dama tallafin da gwamnati ke bayarwa daga wannan ke samun damar gudanar da karantarwa hankalinsa ya tashi yana zaune fadaka alaihi daqul babi sai ga wani ya kwankwasa kofa fadakala alaihi rajulun ya buɗe kofa sai mutumin ya shigo
ya zo da abinci iri iri ya kawo malame wani mutum ne ya kawo tallafi Allah ya aiko wani wanda ya kawo tallafi ga wannan malame wa mahuki sun da ya shigo yana dauke da buhu wannan buhun fihi alf dirham akwai sulan azurfa dubu a ciki faqala sai ya ce ya aba usman inji wannan mutum sabbataka Allah kama sabbata ad-din yanda ka tabbatar da addini to Allah ya tabbatar da kai inji shi wannan mutum sai ya ce wa hada fi kulli shahrin wannan abin da ka gana kawo da abinci da kudi duk wata zan kawo irin shi kaga kenan wancan aya da ya karanta da ta yaki wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adu zaka ga wannan a tarihu Baghdad a mujallad na 14 shafin 201 wannan misalin wanda aka fara gana ma asaba kenan wanda shine mafi girma na malaman hadisi a yankin Iraq muhaddisul Iraq wanda shi ake kira Affan bin Muslim al-Ansari misali na farko to sai misali na biyu shine misalin Abubakar bin Abi Uwais al-Madani Abubakar ibn Abi Uwais al-Madani sunansa Abdul Hamid bin Abdullah Abdul Hamid bin Abdullah shi ma malami ne kuma duk malaman hadisin nan sun yi karatu gure shi shi ma babba ne dukkan al-jama'a in banda Ibn Majah Imam Bukhari Muslim duk sun rawaito hadisi wajen shi kaga kenan ba karamin malami bane ana ce masa Abubakar ibn Abi Uwais al-Madani akwai labarin sa shi ma wanda Musa bin Hassan ya bayar yace wa samitu Abubakar ibn Abi Uwais shi ma an kira shi jarabawa nan kuma a Madina saboda ai duk duniya ne ake wannan jarabawa shi shugaban kasan al-Ma'mun ya rubuta takarda ya aika ma kowane birni to shi wannan malamin a garin Madina yake a Madina babu kamar sa a Madina babu kamar sa to sai aka aika mishi do iya ila fitnati bil Madina da shi da Mutarraf bin Abdullah al-Madini مطرف بن عبد الله المديني شيكم الماجر الامام مالك ني تو اما سو بيو دن سو ني منيان مالامي دي سكي غارين مدينه وكان ابن ابي اويس جده سنن ابن ابي اويس كوم يزما كاكان كمر كاكاني غاري شي كاكاني غا واتو غا الامام مالك دون شي كانس الامام مالك ينا دنگتكا دا ابن ابي اويس فلما قرئ عليهم lokacin da aka karanta musu takardan gwamna an kira su biyu aka kira su za a ana gaya musu ga takarda da ta zo daga shugaban kasa fa kala abubakar sai abubakar ibn abi uwais yace al-kufr billahi ba'da naifin wa 70 sana yace yanzu har ana tsammani in kafirce mu Allah bayan na haura shekara 70 kaji abin da ya faɗa ai wanda ya haura shekara 70 da ma jira yake kawai ajali ya same shi tafi aljanna sai yace wa mujalasatu rijali ahli alilmi yatawafaduna bil madina masana da ke tahowa garin madina a ce duk malaman da muka yi karatu gurin su waɗanda suke riko da addini a wayi gari na bar tafarkin su yace ba zai yiwu ba to shine sai aka ce mallan tunda ka kiyarda li yakun sijinuka baituka daga yau ka shiga kurkuku amma kurkukun ka yana da sauki a gidanka ne wato abinda muke so kar mu ga kabar gida kar ka yarda ka fito kofar gida wato an yi mulkin murdiya a zamanin da duk inda ka san zalunci kar ka dauka masu mulki a yau suke ai ba su ma kai na dafa ba su kai na dafa ba ce kar ka yarda kabar gida shi ko mutarraf فإني أقمت عليه بالمدينة نيفا وعشرين شهرا فسألته عن هذا فأبى أن يجيبني شي مطرف الماجر الإمام ماجد شيني مطرف بن عبد الله المديني شي الماجر الإمام مالك قال شي مال من أبو بكر بن أبي أويس بيدبا سيأكل ساشا كرفوكم جدا شي كما مال من فا sai ya zama to dama shi wanda ke bada labarin shine Musa bin Hassan yace na tambaye shi me ya faru shi ba a tsare shi ba ba a samar doka ba
fasaltuhu an hadha na tambaye shi me ya faru fa aba an yuji bani bai bani amsa ba wannan zaka gani a littafin at-tazif ikhtisar al-mudawwana na al-imam al-qayrawani to mutarraf yana da addu'an da yake yi yana cewa allahumma inni a'udhu bika min sharri as-sultan ya allah ina neman tsarin ka game da sharrin mai mulki wa min sharri ma tajri bihi aqlamuhu ina neman tsarin ka game da sharrin abinda alqalamin masu mulki yake rubutawa wa a'udhu bika an aqula bihaqqin ina neman tsarin ka kada in faɗi gaskiya aqdubu bihi ghayra ta'atika alhali kuma ba neman yardan ka nake yi ba wa a'udhu bika an atazayyana linnasi ina neman tsarin ka kada in rika nuna wa mutane bi shay'in yashibuni indaka yashinuni indaka alhali wannan abin a wurinka wato ba mai kyau bane wa a'udhu bika an astaina bi shay'in min ma'asika ina neman tsarin ka kada in nemi taimako da wani abu wanda ya shafi sakonka ala burrin nazala bi saboda wata cuta da ta sako gare ni wato kada ya dan karbi wata ni'ima a madadin cutar da ta sako gare ni wa a'udhu bika min an taj'alani ibratan li ahadin min khalqika Allah karkasa in zama abin misali ga wasu mummuna abin misali wa a'udhu bika an taj'ala ahadan as'ada bima amiltuhu minni Allah karkasa wani ya fi more aiki na fiye da ni saboda yana iya yiwa kai ka gabatar da aikin alkhairi amma wani ya fi moran wannan alkhairi akan ka saboda kai baka da kyakkyawar manufa yace wa a'udhu bika min an taj'alani ibratan li ahadin min khalqika wa a'udhu bika an taj'ala ahadan as'ada bima amiltuhu minni Allahumma la tukhzini Allah karka kunyata ni fa innaka bi alimin don kai ka san imani na Allahumma la tu'azzibni Allah karka min azaba fa innaka alayya qadirun na tabbata Allah kana iyawa kana da ikon ka min azaba amma Allah karka min yana roƙon Allah wannan yana filiyatul awliya na Abu Nu'aym shi dai bai faɗa abin da ya faru ba amma dai kuma ba a tsare shi ba yana mujallal nabi shafi na 208 mutum na uku shine Abu Mus'ir ana kiransa Abu Mus'ir sunansa Abdul A'la bin Mus'ir to shi kuma a wannan lokaci ta sashin ilimin hadisi a yankin Sham babu kamar shi a yankin Syria babu kamar shi kamar yanda Ibn Abi Shayba shi kuma muka yi bayani al-Imam Abu Nu'aym yanda yazo ta labari Ibn Abi Shayba Abubakar Ibn Abi Shayba ta yankin Iraq wato kenan al-Kufa shi wannan malamin Abu Mus'ir ana ce masa al-Ghassani Shaykhu Shami al-Imam Ahmad bin Hanbal yayi karatu a gurin sa haka nan Yahya bin Ma'in haka nan al-Imam Bukhari shi ma yayi karatu gurin sa kaga dukkan su malaman al-Imam Bukhari ne dukkan su suna gaba da al-Imam Bukhari Musa bin Hasan yace wa samitu Abu Mus'ir al-Ghassani wa qad ata bihi utiya bihi ila Baghdad shi musamman da yake a Syria yake aka taho da shi Baghdad da aka zo da shi Baghdad fa wajadahu bihi al-Ma'mun ila Ishaq bin Ibrahim ya taho fadar gwamna din shine Ishaq bin Ibrahim ga Ma'mun sannan ya sace tare da Bishr bin Risi da Sumamah bin al-Ashras da Ali ad-Dari wa jama'atu wadannan su ne manyan malaman al-Mu'tazila wannan tariqar da masu mulki suka karba da ya taho fadar ya tarar da su gaba daya to yana zuwa sai gwamnan ya karanta masa gwamnan Baghdad ya karanta mai takarda kuma dama shugaban kasa ya aiko kuma shugaban kasan ma ya zo an yi qira'a bi kitabil mihna alladhi katabahu al-ma'mun fi qalbi al-qur'an wa ibqa'i ar-ru'ya infa'i ar-ru'ya wannan takaddan ta dauki abubuwa da yawa na daya ka yarda al-qur'ani halitta ne na biyu ka yarda ba za a ga Allah ba a ranar kiyama shine infa'u ar-ru'ya dan masu aqidar al-mu'tazila aqidata al-i'tizal wasu yarda cewa za a ga Allah a lahira ba
وأن الجنة والنار لم يخلقا كايدا أينزو هكا باب وطابا الجنة بارغا أن يسوبا كايدا كاكدو أن يصاب بيان النبي محمد يصاب حجو جيزس كذو أتشم القرآن وإنفاء عذاب القبر كايدا شوى باب وان عذابا كبري بس يدد والنمبما بس يدد شوى إمتو يامتو أنا موسى عذابا أتشم كبري سوبا الله كتريه والموازين sannan ka yadda cewa mizani da za a gwada ayyukan mutane da shi a kiyama laysa bi kifataini ba shi da hannu biyu wanda kuma ya tabbata a hadisin manzon Allah wa in fa'i anna Allah azza wa jalla fi kulli makan fi makanin duna makan ka yadda cewa Allah ba shi da wani wuri yana ko ina su suka fara kawo wannan muguwar akida shi abinda Allah ya fada ar-rahmanu 'ala al-arshi tawa Allah ya tabbata a saman al-arshi suka ce wa malamin ka yadda Allah yana ko ina baya wani saman al-arshi falamma quri'a alayhi al-kitab a lokacin aka karanta wa malamin wannan wasiqa sai ba su amsa takaitacciya yace ana munkirun li jami'i ma fi kitabikum hadha duk abin da yake wannan wasiƙar ta ku gaba ɗaya ban yadda da su ba sai ya ce a ba da mujalasatu malikin ashe bayan na zauna da malami irin malik al-imamu malik wa sufyan as-sauri na zauna da malami irin sufyan as-sauri sa'id ibn abd al-aziz na zauna da malami irin sa'id ibn abd al-aziz wa mashayikh ahli al-ilmi dinka kirga manyan malamai yace bayan na zauna da waɗannan ud'ali akfura billah ake kira na in kafirce ma Allah ba'da ihda wa 90 bayan shekara ta 91 yana ga musu to kaga waɗannan su ne maza masu imani Allah ka samu iya koyi da su sai yace idan la aqulu alquran makhluq ni ba na cewa alqur'ani halitta ne wala unkiru azab alqabr kuma ni ba ni musanta cewa akwai azaban kabari wala almawazin ba na musanta wani abin da ya shafi ma'aunin ayyuka a kiyama anna hakifatani cewa mizani yana da hannuwa biyu wala anna allah azza wa jalla yura fil kiyama ni ba ni musanta cewa za a ga allah a ranar kiyama wala anna allah azza wa jalla ala arshihi bana musanta cewa zatin allah ya tabbata a saman al'arshin sa wa ilmuhu qad ahata bi kulli shay'in amma ilmin allah ya kewaye komai ilmin allah yana nan yana ko ina amma zatin allah yana saman al'arshi wannan shine abin da na yadda da shi nazala bidhalika alquran abin da yasa na fadi haka saboda duka hujjojin suna cikin alqurani وجاءت به الاخبار التي نقلها اهل العلم سنن حديثي وعند مسنا suka dauko na annabi Muhammad والصدق kuma gaskiya ne الرسول الله sun zo daga manzon Allah fajur rabi ai kafin ya rufe bakin sa aka kama malam aka fizge shi yana jan kafafun sa kaga kenan ba tafiya da shi yake ba aka jefa shi a wani daki فما أقام إلا يسيرا حتى توفي wannan abin da suka yi mai bai ko dade ba sai Allah ya karbar sa dama ya manyanta ya rasu a hijira ta 218 kaga shekaran sa 1227 da mutuwa yau da aka ji labari ai malan ya rasu saboda fizikansa da suka yi nan ga yawan shekaru jikin ya riga ya yi rauni saboda haka ana jefa shi a wannan daki sai jinya ta kama shi bai ko dade ba bai ma koma gida ba Allah ya karbar sa kaga kenan an kashe shi ai da mutane suka hadu a janaiza yana cewa fa habarahu min al-khalqi basharun la yusihim illa Allah dan adam da yazo janaiza sababu wanda ya san adadin su sai Allah saboda labari ya bi duniya saboda haka wannan ya zo a littafin tarihu bagdad na al-katib al-bagdadi yana mutalla na 12 shafin 350 yana cewa sami'tu ahmad yaqul
duk sa'ilin da al-Imam Ahmad bin Hanbal ya tuna wannan malami Abu Mus'hir sai ya ce rahimallahu Aba Mus'hir Allah ka yarhama ga Abu Mus'hir ma kana asbatahu ba mutumin da ya tabbatar da aqida kamar shi waje Allah ya turihi sai kaga al-Imam Ahmad yana kirara shi a majalisin sa al-Imam Ahmad idan har aka kawo wata matsala ko hadisi wanda wannan malami ya kawo to sai ya yabe shi ya masa addu'a haka nan al-Imam Abu Dawud shi ma ya bada labari yana cewa kana min sabatin nas wa rahimallahu aba mushir laqad kana min al-islam bi makanin humila ala al-mihnati fa aba amma jarabawa yaqi wa humila ala al-sayf aka dauke shi ga takobi kafin ma su jefa shin sai da aka kwantar da shi wa mudda ra'suhu aka miƙar da wuya wa jurrida sayfu aka dauko takobi aka sa a wuyansa ka yadda alqur'ani halitta ne fa aba an yaji bai ce ina ban yadda ba falamma ra'u zalika min da suka ga tirjewarsa kumila ila sujud shine sai aka ja shi a ƙasa sai da aka jefa shi a kurkuku famata anan kurkukun ya rasu zaka ga tarihin sa a littafin siyaru a'lamin nubala mujallal na goma shafi na 236 al-imam zahabi yace wa kana abu mushir a riwayat da tazo ta sa'id ibn abdul aziz wa kana ashkhas min dimashq ila al-ma'mun bi raqqa fa sa'alahu an al-qur'an musamman al-ma'mun shugaban kasa da kansa ya tabu kiran sa yayi tambaya yace huwa kalamullah al-qur'ani maganar allah kaga kenan an wahal da shi kafin ma Allah madaukake karbalan sa wa aba an yaqula makhluqun bayyada ya ce alqur'ani halittar Allah ne ba bayyada ya faga ba fada'a lahu bin nat'i was sayf saboda haka sai yasa aka kirawo al-ma'mun kenan shugaban kasan da kanshi a lokacin da ya fara yi masa jarabawa kafin a yi mai wannan jarabawa ta karshe an taba masa jarabawa ta farko to da aka masa jarabawa ta farkon wanda shugaban kasan ne da kanshi wanda ya zo ta bayanin al-Imam Zahabi da ya kira shi yace masa kai da al-Qur'ani halitta ne zai ce a ba halitta bane fa da alahu bin mutri was sayf li yughriba unuku sai yasa aka kawo shimfiɗa da ake idan za a filla kan mutum da aka shimfiɗa aka zo da takobi sai yace ka yadda al-Qur'ani halitta ne sai malami yace na yadda to dabara yayi kuma sai ma'mun ya gane ai duk sa'ilin da aka nemi kisan ka saboda ka furta kalman kafirci Allah ya halatta Allah ya halatta a cikin al-Qur'ani kamar yadda ya faru da Ammar bin Yasir a zamanin Annabi Muhammad Ammar bin Yasir mutanen Makka suka riga gana mar azaba sai ya aibanta addinin musulunci ya kai ga furta wannan kalma Annabi yake ce masa in sun sake kai ma ka sake kaga kenan idan azaba ta yi yawa sai ka furta kalman kafirci alhali zuciyarka akwai imani wannan ba matsala a kai me yasa waɗannan malamai suke tirjewa saboda su jagorori ne abin misali suna so su bar abin misali ga na baya har ka yadda ka furta kalmar kafirci saboda kar na baya ya koyi da kai to sai ya ce masa na yadda fata raqahu min al-qatl sai ya ce to a bashi wa qala sai ya ce amma malan kar ka dauka ban gane ban ji shugaban kasan ya ce na gane nufin ka law qulta zaka qabla sayf da ka gaya mun ka yadda al-qur'ani halitta ne kafin a zo da takobi da ka yadda lokacin zan yadda cewa eh gaskiya ne amma sai da aka zo da takobi aka kawo shimfiɗa aka aka sa walakinnaka takhruju al-an saboda haka yanzu da aka kawo takobi sai kace eh ka yadda to kaga kenan in na bari ka fita a yanzu fa taqulu zaka je ka gaya ma yan uwanka malaman sunna zaka rika ce musu qultu zaka fazi'an min al-qatl ai na fada ne lokacin da za a kashe ni kuma Allah ya min uzuri sai ce dan haka bazan sake ka ba fa amara bi habsi yasa aka tsare shi a Baghdad wannan ya auku a Rabiul Akhir shekara ta 218 to bayan haka shine aka sake mai wannan jarabawa wanda yake a birnin Baghdad
ومات بعد قليل في الحبس يضمنتو يا رسو أوت الرجب أولن شكرتن هذا أما تجربة وكشي بيوكينا فشهده قوم كثير من أهل بغداد الإمام الذهبي يتشي متاني ما ستن بنيوع ثم هل تجدنا إذا سأبرن بغداد الإمام الذهبي يكاوش سير أعلام النبلاء كما أقول لتاهن سلأكي كرا تذكرة الحفاظ عند يأيني أكم تاريخ مهدتان حديثا من ذو الله باوي تاريخ صلب قبادي با ينا مجلد نفر خوشافينا ربيو دا سبعين دا ترى وانا مثالي قداكي ذن مثالي نأوكو تصنعكما أقوي الأباس أقوي الأباس بن موسى بن مشكويه الحمداني شيوانا سيبا يما متوان سركي المأمون دا كسامو حليفة دا ايكي كرنس الواسق بالله كاقوان چن حليفة يامتو وان حليفة يكا جيوانا اكيدا دا كما اتبتر دا مالوان سنة سنة شهارون بن المؤتصم بالله شيني نتر دا كتكين حليفة فين على باسيين وانا ذاك كنش عالتاهم ابن بطة ينا كتاب الإبانة الكبرى المجلد نشيدة شافينا ربيو دا تمانين دا بيالتابارن سينا تصوح ينا تشوى العباس بن مشكوي أنا تشوى مسأل العباس بن مشكوي الحمداني العباس بن مشكوي الحمداني شما بابا مالبيني ودخلت على الخليفة المتكني بالواسطي دا كان سيكي بعد الأباري يتي أنشقدني وجمي ملكنا وجماعة من أهل العلم دا وسما لمي أفادا نترى دا وسما لمي أولن فأقبل بالمسألة علي من بينهم سيفار يمين تنبيوي فقلت سينك يا أمير المؤمنين لقد رأي فار يمسا تنبيع سيتي يا شوقب المؤمنين إني رجل مروع نيمتني من سول فرقتا إنها دا سول صورو ولا أحد لي بكلام الخلفاء سهدني من تأم غنى دا حليفو فيبا من تأم غنى دا ببمتن كمن شوقبا أصابا saboda ina da tsoro inji malami kaga malami yana da hikima ce ina da tsoro ai hakuri sai shi halifa din yace masa la la tar'a wala ba'sa alayka karka ji tsoro babu damuwa tambayoyi ne kawai zamu yi maka ma ta qul fil qur'an me kake faɗa game da alqur'ani shi alqur'ani maganan Allah ne ko halitta kuntu sai nace kalamullahi ghayru makhluqin alqur'ani maganar Allah ne ba halitta bane فقال سيتي أشهد لتقولن مخلوقا أو لأبربن أنوكك ناشي درد الله قوديك شيء القرآن هل تاني فؤم في لكنك نجوانا فسركي سيتي إنك إن تبرب أنوكي يا كيمي ملكي إن تافي اللويانا فإنك في موضع ذلك بشك كنا دهالك إياه سوى كنا دكارفي in jarabihi almakadir amma nan ma in kaddaran Allah ta tabbatar ajalina a hannunka in ji malabe fa tasabbata alayya ya amir almu'minin ni abinda nake gani idan ni na jahilta fa akwai bukatar ka karantar da ni fa imma an akuna aliman fa tasbuta hujjati abinda na faɗa tana yiwa ni masani ne in ni masani ne na bada hujja sai ka karba wa imma an akuna jahilan ko ya kasance ban sani ba fa yajibu alayka an tu'allimani to wajibi ne ka sanar da ni me yasa li annaka amirul mu'min saboda kai ne shugaban mu'minai wa khalifatullahi fi ardihi kuma kai ne khalifar Allah a doron kasa wa ibnu amni nabiyhi kuma kai dan babban annabi muhammad ne saboda jikokin Abbas ne Abbas ko babban manzon Allah ne zuriyar jikokin Abbas shi sa ake kiran su bannul Abbas amma ka duba yanda shedan ya ribace su aka wayi gari sun bar tafarkin manzon Allah ba su ma gane ba sai yace to ai zan tunda ka ce in karantar da kai to ba zan karantar da kai na gaya maka alqur'ani halitta ne ga hujja na amma ta qara'u shin baka karanta suratul qamari ba aya ta 49 me Allah yace
inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ai mun halicci komai daga kaddara. Idan aka ce an halicci komai, kaga alqur'ani shi ma komai ne ko, kaga kenan ya kawo hujja daga alqur'ani. Sai yace sannan a suratul furqan aya ta 2 Allah yace wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira, Allah ya halicci dukkan komai, ai alqur'ani komai ne, kaga kenan alqur'ani halitta ne, kaga an samu hujjar ayar alqur'ani. Sai malamin yace ya amiral mu'minin al-kulliyatu fi kitabillah, idan aka samu kulliya a littafin Allah, tambayan da nake khasun aw amun, idan aka ce komai a Qur'ani, komai din nan ke babbe ne ko ya ga me komai din? Sai yace amun, inji shi shugaba yace ai wannan komai ya ga me komai, saboda ka Qur'ani ma ya shiga cikin wannan umarnin. Kuntu sai yace la, shugaban mu'minai ba haka bane. Sai yace ka ce ba haka bane, to me yasa ka ce ba haka bane? Yace abin da yasa, in aka samu kullu a cikin alqur'ani khasun ne, ba amun bane. Dalili na ai a labarin annabi Sulaiman, alhudahuda yake gaya ma annabi Sulaiman, na tarar da mace tana mulki a yankin Saba'i, wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta dukkan komai. Kaga abinda alhudahuda ya gaya ma annabi Sulaiman, yace ya samu mace tana mulki, an ba ta dukkan komai. To bari tambaye ka, inji malamin, fa hal utiyat mulka Sulaiman, ko an ba ta irin mulkin annabi Sulaiman? Dama yana rike da wata sanda sai chief malamin, kaga idan hujja ta kare dama sai bugu. Bukana bai daidai, sun makala yace akhrijuhu, fita da shi, in kun fita da shi fadribu unukum, ku je ku yanke kansa. Fa ukhrijtu, sai aka fitar da shi ila qubbatin qurayba minhu, aka kai dama akwai wata qubba buka da aka dan kafa gefansa, an yi shuhuda da komai. Fa shudda fihi kitafi, aka tamke ni hannuwa, aka sa ta kafada, aka daure. Fa nadaitu ni, kuma da aka daure ni sai na kwana kira, dan na san yana ji. Ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, innaka baribun unuki, zaka filla wuya na, wa ana mutaqaddimuka, to zan riga ka zuwa ne dan ina jira. Ka ji malami ba? Wa zan riga ka zuwa ne ina jira. Fasta illil mas'alati jawaba, wannan tambayar da na maka duk da ka jefe ni, ka shirya amsa, da ni da kai za mu haɗu a gaban Allah. Sai ce kai, karku kashe shi, akwai jisun zan dika wannan munafiki, ku fitar mini shi. Da ufi abiyakin mahabisi, ku je ku sashi a kurkuku, wanda ya fi matsi. Saboda haka sai aka ɗauke shi aka kai shi kurkuku, aka sashi a ɗakin da ya fi muni. Da aka sashi haba, sai malamai na ka aiko mai takarda, malamai suna ka aiko mai takarda, ana yabonsa, ana ƙarfafa mai, saboda mai ya mutu da imani. Har takardan in ka dubi littafin al-ibanatul kubra, zaka ga baitoci da malamai suka aiko mishi. Yushajji'unani wa yusabbitunani ala ma ana alai, yana cewa wannan takardan ana karfafa min in tabbata akan wannan imani. Alaika bil ilmi wahjur kullu mubtadi' wa kullu gawin ila al-ahwa'i mayali wa la tamliyanna ya hadha ila bid'in yadhillu ashabuha bil qili wal qali. Baitoci ne malamai suka rubuta aka aiko mai, saboda a karfafa mar, a tabbatar da shi akan wannan imani. Wa labarin sa yana da tsawon gaske, wanda a ƙarshe al-Imam Ahmad ya gaya ma ɗansa Hanbal, yace kai yaro, ka rubuta wannan labarin malamin nan, warkan da za ka rubuta labarin sa ma ta zama daban, ba ma irin warkokin da ake rubuta hadisai ba, shi labarin sa a rubuta a wata warka ta daban. Saboda me? Al-Imam Ahmad yace ni na so a ce a kofar masallaci an rubuta tarihin wannan malami, don mutane su gane muhimmancin riko da aqida ko mai tsananin hali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحان